turance. Sai mu sako kan baƙaƙe wato consonants da turanci da wasula wato vowels. Bayan mun gama sanin waɗannan haruffa a sama wanda muka karanto, sai mu rarraba su gida biyu, waɗansu baƙaƙe waɗansu wasula, kamar yadda tun farko makirkirin su ya kirkire su. A ƙarƙashin baƙaƙe na haruffan Hausa muna da ba babba da ƙaramarta, muna da ca babba da ƙaramarta, muna da da ba da ƙaramarta, muna da fa babba da ƙaramarta, muna da ga babba da ƙaramarta, muna da ha babba da ƙaramarta, muna da ja babba da ƙaramarta, muna da ka babba da ƙaramarta, muna da la babba da ƙaramarta, muna da ma babba da ƙaramarta, muna da na babba da ƙaramarta, fa babba da ƙaramarta, muna da ƙa babba da ƙaramarta, muna da ra babba da ƙaramarta, muna da sa babba da ƙaramarta, muna da ta babba da ƙaramarta, muna da wa babba da ƙaramarta, muna da ya babba da ƙaramarta, ƙarshe muna da za a cikin baƙaƙe ƙaramarta da babbarta a ɓangaren baƙaƙen harfan Hausa. A ɓangaren wasulan harfan Hausa muna da a da ƙaramarta, muna da e da ƙaramarta, muna da i da ƙaramarta, muna da o da ƙaramarta, muna da u da ƙaramarta, muna da a babba da ƙaramarta, muna da e babba da ƙaramarta, muna da i babba da ƙaramarta, muna da o babba da ƙaramarta, muna da u babba da ƙaramarta. A, e, i, o, u. Wasulan Hausawa. Bambancin haruffan Hausa da Turanci ko Ingilishi ɗan kaɗan ne, domin wasu haruffa ne ƙwara biyu kacal Hausawa ba su da shi, wanda a yanzu ma an kawo kukan yadda za a yi Hausawa su karɓi waɗannan haruffa domin a samo kalmar Hausa da zai iya ɗaukar su. Wato harafi na Turanci da ake kiran shi V da kuma ɗaya harafin da ake kiran shi X, dukansu babba da ƙananansu su ne kaɗai babu a haruffan Hausa, kuma wasulan na Hausa da na Turanci ko Ingilishi duka ɗaya ne, a, e, i, o, u, sai dai a Turanci za ka ji shi ne a i, o, u, kamar yadda idan za a karanto maka harfan za ka ji b small b, c small c, d small d, f small f, g small g, h small h, j small j, k small k, l small l, m small m, n small n, p small p, q small q, r small r, s small s, t small t, v small v, w small w, x small x, y small y, and z small z. Wannan shine baƙaƙen haruffa na Turanci, wasu da su kuma I, O, U. A harfan Hausa kamar yadda muka faɗa baya, da V, da small v, da X, small x suke cikin haruffan Turanci, su ne suke kukan ya kamata Hausawa su karɓe su ta hanyar nemo kalmomin da za su ɗauke su. Wato idan ma babu a ƙirƙiro kenan. Kuma wasu nan kamar yadda muka ce dukka iri ɗaya ne, babu